bani tamburin mazan fama. Dan kawo rabbi ya yarda. Wanki dan mazan fama ran yi. Salamu alaikum. Malam Salih kun baka kusa ne. Salamu alaikum. Malam Salih. Malam Salih. Aman ka ina ta kola sallama ba ka ce ba ka gina ba ka amsa min ba. Malam Salih. Guni. Barka ne. Ana gina da man. Sai kawai ka san yanayin abin sai a hankali. In guri ka bara. A zo a daidai wa kai. Can da ina ta mama ne. Haba Malam Salih. Wai ramin kana gina. Tun da zo na shi kwai. Sallama ta fi ɗari. Ina ta magana ba ka amsa min ba. Wai min ya faru ne. Me yake damun ka? Wallahi kai dai bari. Bari zo. Kai Faɗa mun ya faru. bari kawai da kai kudu ne yan fulani ma ina da ku ba ku lissafa rayuwa ku sanya rayuwa take. Ma ya faɗa mun. Wanda kuna yin rayuwa take ai dan ina tunani ma akan halin da kuma take ciki a yanzu. Bai kamata ma a ce ka tambaye ni me ne dalilin da yasa nake tunani ba. Ai dole in tambaye ka. Ina nan ka cikin tunani ko nan. To ba dole ne tunani ba. To ba sai ka faɗa mun ba me ya faru. To kai ba ga halin da kuma take ciki a yanzu ba. Ai ni ka fara mun ka san ba cikin gari nake ba ko kuke a cikin gari. To shi kenan zai dai kwantar da hankalinka albishirin ka bari sanar da kai abin da ba kai. Yawa ina jin ka to. Ba ka da labarin cece mutum da ake a gari kan cewa an canza zaben dan majalisar tarayya na Ha ba. Wani ɗan kawo kake nake? na dan kawo gari daga Ya kawo ya riga ya hawe mulki. Certificate ɗinsa ma yana hannunsa yanzu. Yanzu kawai gidan tsarwa ake kira kawai. wani da kana da mun kumbo ma wani damuwa ke. Ha ba ai damuwa ta yayi. Alhamdulillah Allah mun gode ma kumbo Allah mun gode ma. Ba ni hannu. Dan dai kumbo mun haye mulki ke. Insha Allah. Alhamdulillah. Ya yarda. Dan ya dage sai ya yi kwarai ba za ta mai kyau ba. Dan kawo